Yabo da godiya da kirari da sufofi madaukaka da sunaye kyawawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya kira kansa a cikin littafinsa ko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kira shi da su. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya taka kafan minbari na farko sai ya ce amin, ya taka kafan minbari na biyu ya ce amin, ya taka kafan minbari na uku ya ce amin. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah mun ga kai wani abin da baka saba ba, shine da ka taka kafan minbari na farko ka ce amin, na biyu ka ce amin, na uku ka ce amin, menene ya faru? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ika jibril ne ya zo ya tare ni ya ce zan yi addu'a kai kuma ka ce amin. Ya ce to yi addu'ar. Sai jibril ya ce Allah ya durmuza hancin duk mutumin da ya riski babansa da babarsa suna da rai ko ɗaya daga cikinsu ba su shigar da shi aljanna ta hanyar biyayya da kyautata musu ba. Ya ce ka ce amin. Ya ce amin, ma'ana duk wanda bai kyautata wa iyayensa ba ya taɓi ya yi asara. Sannan na biyu ya ce duk mutumin da Ramadana ya shigo bai yi aikin da za a yi masa gafara ba, bai yi aikin da za a ji kansa ba, bai yi aikin da za a yi masa afuwa ba, bai yi aikin da za a yi masa sakamako da gidan aljanna ba, to idan ya faɗa wuta Allah ya dulmiya shi a ciki. Ya ce ka ce amin. Ya ce amin. Ya ce na uku duk mutumin da ya ji an kira sunanka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai maka salati ba, shi ma idan Allah ya kai shi wuta ya kai shi ƙuryarta, ka ce amin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amin. Wannan hadisi za mu ga darasi ne manya-manya guda uku. Darasi mafi tsada shi ne yi wa annabi salati da kyautata wa iyaye da kuma ƙoƙarin neman gafara da jin ƙai a cikin watan Ramadan. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum.